gidan boka, boka gidan boka. Gidan boka, gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za kai ka rike Allah. In ka rike sallah, sai ka ga ka wuce matsala. Ramin karya ƙurare ne ba na shakka. Gidan boka, boka gidan boka. Gidan boka, boka gidan boka. Gidan boka. Gidan boka, boka gidan boka. Komai ya tsanani Allah shi ne zai ji da komai. In kai haƙuri sai ka gani ba ce maka daidai na gaggawa. Yauwa ina Isiyaku yake? Na gafarta malam. Dalilin da yasa na kira ka, ina so na tura ka je ka yi min bincike akan wannan malamin ne. To ka je ka yi min bincike akan su. Ina so ka gano min yaya sunan malamin kuma sannan yaya sunan waɗanda suke aiki tare da shi. Ka fahimce ni? Insha Allah, Allah gafarta malam, zan kokarta. Wani irin zaka kokarta? Ka ce min zaka yi kawai zaka ce wani zaka kokarta? Shikenan. Tashi ka je. Ai waɗannan malaman da suka zo wannan garin suna so su dakatar da ni, to kafin su dakatar da ni zan dakatar da su. Haba, a ce kawai mutum ya zo kana cikin harka ka ya zo ya katse ma harka, wallahi sai na sa sun ɗauki kayansa a ka sun bar wajejen inda garin nan yake. Haba. Gidan boka, gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za kai ka rike Allah. Wa alaikum salam. Karam kallahu. Yawa barka dai. Sinu mala. Sannu dai. Ina kwana. Ya gida. Lafiya lau. To lafiya dai? Wato wannan bawan Allah shine wanda nake gaya maka mai shagon nan. Wato wallahi ina wucewa in zan kawo sakon dan uwan nan nawa to sai nake ganin shi yana shaku yana tagumi shiru yana damuwa ba ce nake to wallahi shine naje na same shi nake gaya masa ai na bashi labarin dan uwana ma. To kakka damu. Ka zo gindin magani ai. Wato jifa ce. Jifa ce. Mu jefe mu da dutse. A'a ba jifa da dutse ba da Allah. Wannan bai rubuta. Ai jiban asiri ake. Wannan da Yarbawa ne wannan na baya gane Hausa. Wato asiri ake nufi. Da talaka ne ba kudi ba mana asiri. Ba kana da shago ba? Akwai sago. To shi isa wannan ake zuwa a binne. Mutum sai ya rasa kasuwa. Wallahi. Ko ya mutu. Abin da na gaya mai kenan. Wallahi sai ya fito tun da safe ya kai dore. Bai fiye yi naira 15 ba ko naira 30. Bari zan baka kwai zaka fasa sa. Ba shi zai ba fasa shi zai. Ba na ci bane. Fasa zaka idan muka ga jini kana ji yawwa to akwai matsala. Idan ba jini kuma to akwai wannan in ka ganshi daidai to lafiya lau ne zamu iya samu ma magani da wuri. Idan ga jini a ciki akwai matsala. In bai ga jini ba ba matsala ko si matsala. Matsala kaɗan kaɗan. To Allah ya sa kara ga matsala wallahi sa. Yawwa. Kyale boka, komai za kai ka rike Allah. Dauki daya nan. Ba maciji wannan ne ba maciji bane wannan cirbi kenan. Wanda ana salati. Sun saba da cross. Wanda ana salati ne wannan. Dauki daya. Musulmin to dauki daya. Gidan boka, boka gidan boka. Gidan boka, boka gidan boka. Da fafiya ne. A'a ba da fafiya bane ba danye ne. Fasa mu yanzu mu gani. A fasa shi? Fasa. Allah sa mu ga da kyau. Akan ki za a fasa ko a nan ciki. Siki? Karka damu. Mala ya gaji ni. Kada ya damu ga ya mai da Hausa. Wai mala ya ce karka damu. Kar ya damu ya gaji ni dole zai damu ne. Ka manta me na gaya maka ne? Ya sai zai Ka dara. zo gindin magani zan gyara shi. Zai zama mai kyau. Za a fita. A'a ba za a fita ba za mu baka mafita. Nan gindin magani nan ka zo. To a fita da shi. A'a ba a fita da shi ba. A samu za mu baka magani. Ki za a ba shi magani. Magani za mu baka. Za a samu sauki. A taimaka mana don Allah. Za ka bada abin sadaka. Zai yi sadaka a waje? A'a nan za ka bada. Nawa ne kudi sadaka? 50,000 kawai za ka bayar.
50? 50 kadai. 50 kadai za ka bayar. Yanzu kawo 50. Malam ba naira 50 ba 50. Ai abin sadaka ne. To zauna ka talauce. Ina baka shawara zaka shiga wahala 50,000 me 50,000 in dauko ka in taimaka maka aka gurin malami ka dinga magana 50,000 nawa ce 50,000 da kawo ka ce ko ka mutu fa ba da Allah kene ki kawo mu haka ne bai zai baki kunya ba amma kudi na 50,000 ya yawa kudi mama yabo ne wallahi sai ka sai mu babu kai ba za ka iya mutuwa idan baka bayar ba ya mutu zai bashi jifa ne an jebe ka zai bashi amma ba reji ai bayar aboki ai kudi mama yabo sai ka sai mu bai gasi ba to zaki mutu kuma ba zai mutu za ka mutu in dai baka karɓi maganin nan ba. Zai mutu zai bada su. To gidan boka. Gidan boka. Boka gidan boka. Komai ya tsanani Allah shi ne zai ji da ku. Uno siniki shekara da ya ne. Ba matsala. Bai rage fisika a cikin si ba. Ba matsala. Ba damuwa. Wannan a shagonka akwai kusa? Zai akwai kusa su yana sagale madara. Madara ko? To ka wannan a inda kake sagale madara a kusa da shi ka sa wannan ka sagale shi in ka sagale shi yanda belbelo suke tafiya wajen shanu haka mutane za su zo wajen kasuwarka. Wai belbeli? Belbela kai baka taba noma ba ne? Jeji akwai fari. Su mai fari wanda yana wa kan saniya ya gane si na dogon baki. A kasa yake ba. Ya kasa ya gane si. To shikenan yanzu aikin gama ya gama. Zan gyara wannan kuma zan yi kokari insha Allah. Akan zan dukufa. Shikenan ba sai shikenan. Ba sai kai ana magana an taimaka maka kana magana canji ana. Muna kudi yayi yawa. Gidan boka gidan sabon sarki Allah. Kyale boka komai za kai ka rike Allah. In ka rike sallah sai ka ga ka wuce matsala. Ramin karya kurere ne ba da shakka. Gidan boka gidan boka gidan boka ya ne aboki na gari ai ina area ku wallahi tallahi ba matsala yanzu dai ina dan wani layi ne ina jiran shigowa ka in ka shigo za ma ha gano za ka hango ina area ku ai akwai labari kai la ilaha sun zage shi to moyan gama ka ba mu abban mu da Allah wani ya baku abu da me amfanin ya gama za ka ba mu ko sai na farke ma ciki kai kaga abin Allah kaga ba abin da ya same shi ba abin ko tsoro ta fa bai ba ga mai man Allah ka ukar haka zara wata ukar ka tashi ka ware fara wata ukar ka ce na ba ka kai amma fa ya burge ni wallahi gaskiya wannan mutumin ya kamata mu nemi gayan nan kai ko mutane fa in kana zama ka razube fa wallahi sai raina ka ai rayuwar nan sai da asiri ai in baka neman magani kashe ka za a banza a garin nan kai ba lalle bane kai kaman da kawai mu je mu gwada sa'an mu ma anya mana ya kamata mu je mu same shi ba fa lalle bane ba fa na ga ya ma da kawai mu je Allah a shirye yake fa to mu ma ai taimaka mana sai ka san harkar nan fa to haka muke ta fama da su a unguwan nan to ba matsala mu je din mu gani mu je ba matsala assalamu alaikum assalamu alaikum yau barka ne ina gajiya alhamdulillah ai ina gaya ma wani abu muna da kana tsorata maka ni kana gani gaba daya hankali na ya tashi wallahi abin ya burge ni fa ya aka haka me yake faruwa ni nan da kake gani na wallahi ba dai wannan ba kai na fi karfin wuka na wuce ta gaskiya ne kai bindiga ma ba ta shi nan muka zauna nan kuma muka zauna malam ya za a yanzu za a kamar ya kamata a duba mu dai yanayin abubuwa da Allah dan duba mu dai
saboda irin wannan abubuwan ka gane akwai wani malami da nake tare da shi shi yake ba ni duk wannan taimakon. To ya za a yi yanzu kenan? Gaskiya ba zan iya kai ku ba saboda ka duba mana saboda ana cutar mutane kar a ba ku zo ku ai mu ba irin su bane Kaka da mu ba irin su bane wannan mutanen da kake tunani ba. mu ba irin su bane da Allah ya taimaka mana ya za a yi. amma ba dan kun hada da Allah ba inda za a muku wannan gaskiya ne gaskiya saboda wannan abun babban abu ne kuma na gaskiya tsaro kuma ku tabbatar min da za ku rike tsakani da Allah wallahi mun rike ma tsakani ba ka da matsala komai ba ka da damuwa komai shikenan Allah ya kai mu gobe idan ban je inda zan je saboda zan je wani guri in ban je ba zan baka nan bata sai ka kira ni gobe da uwar haka to shikenan dai ka dai duba mana lamarin nan ka san yanda abubuwan nan su yawo sarki Allah ya lebo ka komai za kai ka rike Allah in ka rike sallah sai ka ga ka kauce. Yawwa ina Isiyaku yake yanzu karɓi wannan layar. Abin da nake so da kai ka je ka samu fatar jaba a rufa ta rana asabar ka je ka samu sabon kabari sai ka binna ta a ciki mu gani bayan kwana biyu kuma sai a ɗauko ta in ya so a je kofar gidan malamin nan ma abin na mishi insha Allah abin da muke so za mu same shi yawwa alaga kwalta malam na ji kayi bakin sabon kabari ba matsala a ba matsala babu matsala ka je kai dai kai abin da na ce ma yawwa to a ci gaba da karatu mana kai na kula kai aiki a ba mu yan canji an zan ba dole yana bukar kuɗi ba kai gayi ba abin yawwa ai ciki ne ba zo kenan sai da kai mai gida ai aikin ku yana bala'in kyau ba ne yanzu ka san me zai don wukar baban mu da mata aikin ku yayi kyau ka gane ba ne Allah wallahi ai ka ban mamaki irin bashar wannan da kai gana ce ni na wasa ne ciwo fa na ji fa a hannu sorry kai da ka kawo wuka da karfi da ka bugan anan ai matsala za a samu ai dan aiki ya kyau ya ba su fadawa yanzu gidan malam za ka yi su gobe wai sun fada ba su fadawa gobe zan kai su gidan malam kai rage mana kawai mu je amma ba da gurin sa karɓi wannan ba fa ko zan ba ku ne ku rage saboda yau an sha ba mu ni fa nan dina fa Allah ba mu kawai amma ga dai da kawo kai to amma dai sa ƙara da wani abun da za a ƙara mana kawai ba mu kawai sai da kai mai gida gai an je dubu da an tauzan abba suwaga nake fa suwaga da abu da suwaga ai da suna ne mu je zuwa ne na ga zugun da ga abu ne da ni ma wannan sai da ai gaske kai ka san nawa ina ji da kai tubura kai ka san fa mai gida ba Allah wai kai ne kai da kai shiru ma koma gefe a to reza fa baka bata dauke reza ai tamu ce za mu hadu da ita jin sallame ta ita ma wai nan tabin gishiri ake cewa gidan muka sarki Allah aiki yana kyau kai kaga da na tafi waccan unguwar su wannan malamin malam jibrima ai da naje nake gaya maka can gurin wani mai shayi kawai sai ji ne wani mutane wani tsoho yana zance wai akwai gurin wani malam faruk aikin shi kamar yankan na yiru na bayi ta karyarsa Ni bai san malamin ƙarya bane ba. ina zai sani aikinsa Bai san maza bane ba. Kaura. ya gane shi ne ya gama karyarsa wai malam faruk waye kaji karya irin ta mutane an shahararsa ba ya karamar shahara ta Suna yadda da ƙarya ne ka gane. Yanzu dan adam in kai mai ƙarya ma zai yadda da ka maka gaya ma gaskiya ba zai yadda ba. ni ka san me abin da yake bani mamaki in aka yi aikin sai ka ga yi Ka gane Allah ne yake al'amarin sa. wallahi Allah ne yake al'amarin sa akwai matsala. wani kuwa yawa gaskiya ni yanzu abin da ya kawo ni ya kamata a ce in ana sara a ringa duban batun gatari Ban gane ba. za ka gane magana ce ta gaskiya ko ba gaba gaskiya ne aikin nan ana ta yin aiki kuma alhamdulillah alhamdulillah ana samu ana aiki ana samu yau to abin da nake so yau dai gaskiya ina so in san ko in ce muna so mu san faruk kudin mu naira nawa ne suke a ajiya a ƙasa yanzu wanda muke karɓa kuwa ka ba gaskiya ne uwar kuɗi ajiye ta ake yi uwar kuɗi a ce ta yawwa to kuma kaga aiki ya jafi an dade ana aiki an daɗi fa ana aiki ya kamata gaskiya mu san yanzu nawa ne da mu a ƙasa
uwar kuɗi ko ba haka ba gaskiya ne ni ma dai ka same ni akan gaba yawa dan ni ma ina shirin in faɗi haka to kar a ce na fiye zarmiya dalilin da yasa dan dakata kenan amma tunda an zo kan wannan gabar ya kamata gaskiya Faruk mu san nawa ne kuɗin da yake a ajiye tunda dai gaskiya an tara su da yawa ko ba haka ba gaskiya ba wallahi kuɗaɗe dai kan an tara su Ramin ƙarya ƙurere ne ba na shakka. Gidan boka, boka gidan boka. Gidan